A ranar 28 ga Fabrairu 2026, sojojin United States tare da haɗin gwiwar Isra'il sun kai hare-haren sama kan wasu muhimman wurare a cikin Tehran da sauran sassan Iran. Rahotanni sun bayyana cewa an kai harin ne domin dakatar da abin da ake zargi da shirin nukiliyar Iran. A yayin harin, an ruwaito cewa jagoran addini na Iran, Ali Khamenei, ya mutu sakamakon harin. Murtanin Iran. Bayan hare-haren, Iran ta sanar da fara ramuwar gayya ta hanyar harba makamai masu linzami da jiragen yaki marasa matuki zuwa wuraren da ake zargin sansanonin Amurka da na Isra'ila a yankin Gabas ta Tsakiya. Rahotanni sun nuna cewa an ji kwashe-fashe a wasu kasashe da ke dauke da sansanonin sojin Amurka, lamarin da ya ƙara tsannata tashin hankali a yankin. Murtanin duniya. Ƙasashe da dama da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa suna kira da a dakatar da rikicin domin gudun kada ya rikide zuwa babban yaki mai tasiri ga tattalin arziki da tsaro duniya. Masana suna gargadin cewa wannan rikici na iya jawo tashin farashin man fetur da kuma rikicewar kasuwannin duniya. A halin yanzu ana ci gaba da sa ido kan halin da ake ciki yayin da duniya ke jiran matakin da bangarori biyu za su dauka a gaba. Masu sauraro, za mu ci gaba da kawo muku sabbin rahotanni da zarar sun bayyana. Ni ne mai gabatarwa. Na gode da kasancewa tare da mu.